Bayan Abba ya ki saurarar Kasimu ya fito ya tsaya a kofar ɗakin Abba yana jiran fitowar Umma. Bayan 'yan mintuna sai ga Umma nan ta fito domin aiken Zainaba niƙa. Turis ta ga mutum tsaye a kanta. Kasimu lafiya? Cewar Umma. Lafiya kalau Umma. Umma dama kan magana da muka yi ne. Dan Allah ki bawa Abba haƙuri ya taimaka. Bai ga magana ba Umma ta ɗaga mai hannu. Dakata malam, ni ba irin ku abban ku bace da ke da sanyi ba. In ban da rashin hankali, kai ka rike kanka ne ma bari ka rike musu ya aka gaya maka a haka ake auren, wato kai baka da hankali. Dubi Ahmadu kaninka ne shi, amma so da dama yana taimakawa. Yau da kayan miya, gobe ka ganshi da wani abin marmari. Kwanaki ma shi ya biya kuɗin makarantar Zainaba, amma kai daidai da sabulun wanki sai dai ka je ka karɓa bashi a wurin shi. Abinci kuwa sai dai in na girka in baka da ka tabas a gidan nan. Gashi kai ba za a more ka ba, tun da ko abbanku ba ka taimakawa a gona. A haka za a aure da kai? Maza wuce ka bani wuri kafin in sassaɓa maka. Haka dai Kasimu ya fita, rai a ɓace ya bar Umma tana ta mita. Shi yanzu ba abin da ke damun shi irin abin da zai ce wa masoyiyar shi. Allah ya gani yana son Hannatu, amma ya zai yi da iyayen shi? Gashi ba halin ya samu yayan baban shi, saboda Malam Audu mutum ne mai zafi, tsaf zai masa kaca-kaca. Bare dama ba shiri suke ba. Shi Malam Audu ya fi son Amadu. Shi gani ma yake kaman kowa ya fi son Amadu, kuma ya san su suka haife shi. Da sai ya ce ɗan riko ne shi. Haka dai ya yi ta tunane-tunane. A kwana a tashi yau sati biyu cir bai sa Hannatu a idanun shi ba. Abin duniya ya ishe shi. Kullum da tunani yake kwana yake tashi. Kullum yana so ya je ya ganta, amma bai san me zai ce mata ba. Ita ma daga nata bangaren ta shiga damuwa sosai. Kullum da tunanin shi take kwana, da shi take tashi. Gashi Umma ta tambaye ta yadda suka yi, ta ma rasa me za ta ce mata. To ko dai Kasimu dama can ba san ta yake ba. Kullum tambayar da take makanta kenan. Bayan sati 3 da Kasimu ya yi wa iyayensa magana auren Hannatu a ranar wata Juma'a, bayan idar da sallar Juma'a, Alhaji Barau ya fito sai suka haɗu da Alhaji Idi mahaifin Hannatu. Suka gaisa cikin mutunta juna. Alhaji Barau ga dacewar ya mashi magana a wannan lokacin. Ya ce, Malam Idi, zan iya samun aron lokacinka? Malam Idi ya ce, Bismillah, ai ba ni da wani uzuri. Sai Malam Barau ya ce, dama kan maganar dan wajenka ne Kasimu ya bani sako daga gare ka. Mun gode sosai da mutuntawa, amma ina mai baka haƙurin rashin zuwan mu. Ba komai yasa hakan ba illa rashin sana'a irin ta Kasimu, kuma ni ban ga dacewar bashi diyata ba, tunda kaga bashi da halin da zai rike ta. Don Allah kai haƙuri. Shiru Alhaji Idi yayi yana nazarin maganar Alhaji Barau, dan ya san shi sosai, mutum ne mai sanin ya kamata, kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, tunda shi ma a yanayin binciken da yayi ya fahimci Kasimu bashi da sana'a, kuma ba zai so ya aura ma yar shi wanda ba zai iya rike ta ba. Maganar da ta faɗa haka ne, Hannatu ɗiya ce a wajenka, kuma kana iya aure da ita ga duk wanda ka so. Mu yi fatan Allah ya sa hakan shi ya fi zama alheri. Na gode sosai da karamci. Allah ya saka da alheri. Malam Barau ya amsa da amin, sannan suka taɓa yar hira ta rayuwar duniya kafin suka yi sallama. Da yamma Alhaji Idi ya tara iyalansa, ya faɗa musu yadda suka yi da Alhaji Barau. Hannatu ta ji duniyar ta mata zafi, amma ba yadda ta iya, dole duk abin da iyayenta suka tsara mata ta karɓa hannu biyu. Kafin babansu ya sallame su, komawa ɗaki ta yi ta kwanta kan gado. Zazzafan hawaye na fita a idanta, suna sauka a hankali, suna jika matashin kanta. Ta san Kasimu yana son ta, kuma ita ma tana son shi, amma rashin abin yi ya yi sanadiyar yankewar ƙaunarsu. Wasu jerin hawaye ne suka sako kan kuncinta. Ba abin da take sai nana ta Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Miƙewa ta yi ta shiga ban ɗaki ta yi alwala, ta hau kan dadduma. Ko da ta gama sallolinta, a take bacci ya ɗauke ta akan dadduma. Bayan sati 2 da haɗuwar baban su Hannatu da Kasimu, baban su Hannatu ya yi shawara da 'yan uwan shi, suka yanke hukuncin haɗa Hannatu aure da ɗan ƙanwar shi Haladu. Ita dai Hannatu ba haka ta so ba, amma ta fawwala wa Allah lamuranta baki ɗaya. Kullum addu'anta Allah ya sa hakan shi ya fi zama alheri. Ko ba komai, Haladu mutumin kirki ne da ya san ya kamata, gashi kuma ɗan uwanta ne na jini.
Shi kuwa Haladu murna wajen shi kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ya daɗe yana son Hannatu, amma saboda ya ga irin son da take ma Kasimu, ya sa ya so ya haƙura da ita gudun kar ya mata magana ta daina ganin girmansa. Kuma ya san in iyayensu suka san yana son ta, za su iya hana kowa auren ta sai shi. Shi kuwa yana son duk abin da take so, kuma ba zai so a mata dole a kansa ba. Alhamdulillah, Amadu kasuwanci ya kankama, ya buɗe shago sosai a cikin kasuwa inda yake sayar da provision. Yanzu shi ma yana da yaron shago da ke kula da sabgogin shagonsa. A wannan lokacin ne ya haɗu da Sa'adatu, yarinya tana da hankali da natsuwa. Ko da ya ganta sai ya sanar da Abba don a nema masa izini a wajen iyayenta. A wannan lokacin ne iyayen Hannatu suka tsaye da ranar bikin Hannatu wata ɗaya da sati biyu. A bayan 'yan kwanaki da sa ranar Kasimu koyar samu labari. Duk yara mai ya fita hayyacinsa, bai iya taɓuwa komai bare ya yi tunanin neman mafita. Gashi kullum yana ɗaki kamar mai jego. Tun iyayen na fita harkan shi har suka fara lallashin shi suna masa addu'a, suna jan shi a jiki. Alhamdulillah ya ɗan samu natsuwa, amma kana ganin shi kasan yara mai ya fita hayyacin shi. A kuma wannan lokacin ne Abba ya samu abokanan shi da yayan shi domin su je su neman ma Amadu izini a gidan iyayen Sa'adatu. Ko da suka je, iyayen suka yi farin ciki sosai, kuma a take suka ba wa Amadu auren yarsu. Su sun ma so a daura ne a take a wurin. Su Abba suka ce a bari tukunna su dan kintsa, kuma shi ma su sanar da shi yadda ake ciki saboda shi ma ya gama shirye-shiryen bikin kafin nan. Haka dai suka rabu. Kamar yadda Abba ya alƙawaranta, ya yi wa abokin shi Alhaji Sambo magana ya ɗauki Kasimu aiki a matsayin yaron shago. Alhaji Sambo ya amince da alƙawarin zai dinga biyan shi tunda ko ba komai, hakan zai ƙara masa son neman, kuma zai ɗauke mashi wasu hidindimun. Ko da Abba ya sanar da Kasimu ya karɓa hannu bibbiyu. Ko ba komai, shiga mutanen zai rage mashi damuwa. Washe gari da sassafe ya shirya ya fita shagon don fara sana'a. A kwana a tashi, satin Kasimu biyu da fara aiki a shagon abokin Abba. Komai na tafiya musu daidai, alhamdulillahi. Yau sun wayi gari auren Hannatu da Haladu saura sati ɗaya. Hannatu da Haladu suka nufi asibiti don gwajin jini. A take aka ɗibi jininsu suka jira aka ba su sakamako. Tsabar tsoro Haladu ya hana su buɗewa. Ko da suka dawo, baban Hannatu suka miƙawa Haladu fargaba ta zuciyarsa. Ita kuma Hannatu hankalinta kwance don ta bar ma Allah lamuranta, tunda dama ba ɗokin auren take ba. Abba ya buɗe takardar yana dubawa, can suka ga ya cire hula. Ba abin da yake keto masa sai zufa, yayin da bakinsa ke furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abban Hannatu ya sallame su. Haladu ya fita, zuciyar shi taf da fargaba. Hannatu ita kuwa mamaki ta shiga da fatan komai lafiya, tunda abin da zai sa Abba rikicewa ba karami bane. Mitin din gaggawa aka kira a family, inda Abba ya nuna masa sakamakon binciken Hannatu da Haladu suna dauke da jinin AS, kuma aure tsakanin su abu ne mai hadari, na haka dole a dakatar da shi. Ko da Hannatu ta samu labari sai ta ji sanyi a ranta, dan 'yan kwanakin nan Saf ba ta cikin hayyacinta. Shi kuwa Haladu, baban Hannatu ya kira shi ya mashi wa'azi, sannan ya ƙara ba shi haƙuri. Haka dai aka rushe maganar auren ba shiri ba tsammani. Kasimu ya samu labarin an dakatar da auren Hannatu. Ya yi farin ciki sosai, kuma ya ga haka a matsayin dama na ya tara abin da ya tara, sannan ya samu ya aure ta. Yau kwastomomi sun yawa, su ma sun dage suna ta sai da kaya. Can ya ji murya na mai sallama, ko bai duba ba, ya san mai muryar da ba za ta ɓace mai ba. A sanyaye ya ɗago yana kallon ta. Hannatu ce tsaye a gaban shi, lissafi ne ya ɓace mashi na wasu 'yan sakwanni, kafin can ya yi gyaran murya da ƙyar don shirin yin magana. Suka gaisa tare da fita wajen shagon don su yi magana. Hannatu tana ganin shi duk yara ne, ga shi yayi baki. A take ya mata bayanin komai da irin yanayin da ya samu kan shi da nauyinta da yake ji, wanda shi ya hana shi zuwa ganinta. Tsafta fahimci shi, kuma ta karbi uzurin shi. Suka ƙara ba wa juna haƙuri, sannan ta karbi abin da ta zo siya. Ta miƙa kuɗin, ya ce ta bar shi. Ta ce na gode sosai yayana, tunda ko ba komai akwai mutunta juna a tsakaninsu. Sai a lokacin ya gane irin soyayyar da Hannatu take masa, saboda tunda yake da ita, cingam bai taba shiga tsakaninsu ba.
da sunan kyauta. Hannatu baiwar Allah, in ya samu abin da ya samu zai je ya samu nashi sana'a kuma ya auri Hannatu, dan har yanzu tana a ran shi, amma bai sanar da kowa ba, ya bar ma zuciyar shi wannan sirrin. Da Kasimu da Amadu duk sun lage suna taimakon iyayensu ya karfin iyawansu. Alhaji Barau da Hajiya Salama sun yi farin cikin ganin sauyin da Kasimu ya samu. Shi ma yanzu ya ƙara samun natsuwa da kwanciyar hankali da kuma farin ciki a rayuwarsa. A 'yan albashinsa da yake tarawa yana kasuwancin siya da siyarwa na su atamfofi da lesis. Sai ga riban shi na ta haɓaka, 10,000 ya zama 20,000, daga 20 ya zama 50. Duk abin nan da ake Abba na ankare da sauyin ɗabi'un Kasimu, kuma ya yi murna matuƙa ko da wata ya zagayo Abba ya ba Kasimu 70,000 ya ƙara jari, da ya haɗa da kuɗin hannunsa ya zama 120,000. Kasimu ya shiga kasuwa a Kano ya saro ƙananan atamfofi da lesis daidai sawar 'yan garinsu. Abba, Umma da sauran yaran gidan na zaune suka ga faɗowar mutum da kaya niki-niki. Kowa ya yi farin cikin sauyin da aka samu. Da safe Kasimu ya fita da 'yan kayansa ya zauna a kofar rumfar wani abokin shi yana siyarwa. Kofar shagon rumfar wani abokin shi yana siyarwa. Ga wasu ya bar ma Umma saboda ƙawayenta da ke shigowa. Kankace kwabo kaya sun ƙare, duba da saura wata 3 sallah. Alhamdulillah biki ya gabato, haka aka siya duk kaya lefe a wajen Kasimu. Shi ma Kasimu har da bada gudunmawan atamfofi guda 3 da lesis guda 2. Ko da ya sake komawa saro kaya sai ya haɗo har da yadi da shaddodi na maza. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga Kasimu da shago, kasuwanci sosai ya kankama. An wayi gari yau ranar auren Amadu. An sha shagali iya shagali. Umma ta yi walima bayan ɗaurin aure. Amarya ta tare a gidan mijinta. Bayan wata 3 da bikin Amadu, Kasimu ya samu Abba a wani yammaci yana shan iska da wani muhimmin magana. Bayan sun gaisa sai Kasimu ya sanar da Abba na so a nema mashi auren Hannatu a karo na 2. Abba ya farin ciki kuma ya nuna mai insha Allah zuwa sati mai zuwa zai yi magana da 'yan uwan shi saboda su tafi nema mashi aurenta. Bayan sati ɗaya Abba, Alhaji Sambo da yayan Abba suka je nema ma Kasimu auren Hannatu. Hannatu da iyayenta sun yi murna kuma suka bashi, sannan suka buƙaci kara ɗau lokaci, don haka suka sa bikin nan da wata ɗaya. Iyayen Kasimu sun so a ƙara lokacin saboda su ƙara tanadi sosai don nuna ma Kasimu iya gata, amma Kasimu ya ce lallai a bar shi a haka, don gani yake in suka ƙara lokaci kamar Hannatu za ta iya kubuce masa. Hakika Kasimu ya sake zage dantse don ya kammala hidiman bikinsa da sarauniyar shi. Ya yi iya ƙoƙari, ya haɗa lefen shi, ya yi komai. Kasimu da Hannatu sun je awon jini inda aka auna aka tabbatar musu da Kasimu AA ne, inda ita kuma Hannatu AS ce, don haka za su yi aure. A kwana a tashi yau saura kwana 2 bikin Kasimu da Hannatu. 'Yan uwa na nesa sun fara hallara. Kasimu tsabar murna da zumuɗi kasa barin ɗaki yayi, ba abin da yake sai tsalle a ɗaki, abu kamar mafarki. An wayi gari yau ake ɗaurin auren Kasimu da abokan shi sun sha yau ake ɗaurin auren Kasimu da abokan shi sun sha gayu. Su Zainaba kana ango ba zama, an ɗaura aure lafiya kuma an sanya masa albarka. Kowa ya taya su murna. Ango da amaryarsa su ma suna cikin farin ciki mara misaltuwa. Allah ya nuna masu cikar burinsu. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa cikin farin ciki, sai da ya zama kaf ƙauyensu babu dilan atamfofi, lesis, yadi na maza da shadda irin shi a ƙauyensu. Ababen koyi a cikin labarin nan. A koda yaushe ka zama mai neman na kai. Nema yana tsare mutuncin ɗan adam. Ku zama masu biyayya ga iyaye, matuƙar ba saɓan Allah ba ne. Sannan ɗan uwa, a duk sanda kaga wacce kake so, ka sa a nema ma izinin zuwa wurinta a wajen iyayenta. Ya ku yan uwa, wani darasi kuka koya a cikin labarin nan wanda bamu rubuta shi ba a sama? Ku rubuta mana shi a comment section. Ku danna mana like, ku yi subscribing, sannan ku yi clicking bell notification saboda a sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo.